Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haduwa a cikin wannan channel mai albarka na Arewa International. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan channel, ka danna mana alaman subscribe, sannan kuma ka danna mana alaman kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode da kasancewa da Arewa International. Yau za mu koya muku yanda za ku hana kowa ya kira ku yayin da kuke cikin wani babban uzuri ko abin da ya shafi haka. Ma'ana, sau da yawa mutane suna cikin uzurruka masu dama, sannan kuma ba sa so su ga an kira su, sannan kuma suna so su ga layinsu a kunne, ko suna chatting suna abubuwan da ya shafi haka, ko su yi chatting ko su yi browsing ko abin da ya shafi haka, amma kuma ba sa so a kira su. So ga wata hanya da za ku bi domin ganin cewa kun yi amfani da wayoyinku, sannan kuma kira ya ƙi shigo muku a lokacin da kuke gudanar da uzurorinku na rayuwa. So da farko ka shiga dial na wayanka, wurin dialing din lambobi, sai ka danna *21* sai ka danna duk number da ka so guda hudu. Misali ni zan danna 88 guda hudu, sai in danna hash, sai na yi kira. So yanzu in yi activating wannan al'amari a cikin wayan nan. Da haka duk wanda ya kira mu yanzu ba kiran da zai shigo cikin wannan waya din da kuke gani. Yanzu haka idan kuka yi kallo wa saman nan, za ku ga wani aro na fitan kira. So ma'ana kai za ka iya yin kira amma ba wanda zai kira ka. So don haka idan kai kuma idan kana so ka fita daga cikin shi wannan tsari din, kawai za ka danna #21 sai ka yi hash, shikenan sai ka danna call. To shikenan tsarin nan zai fita daga kira, sannan kuma kowa yanzu zai iya kiran ka ya shigo. So saboda sau da yawan lokaci mutane sukan shiga irin irin yanayi haka wanda ba zai basu su ɗauki waya ba, shi yasa muka kawo irin wa'annan al'amura din. Kuma insha Allah za ku na samun secret code suna zuwa muku a wannan channel mai albarka. Ku dai kawai ku danna mana alaman subscribe a wannan Arewa International, sannan ku danna mana alamar kararrawa domin samun shirye-shiryen namu da zarar mun dora. Mun gode da kasancewa da Arewa International a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode da kasancewa.